alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Yau muna cikin darasi na 8. Za mu yi magana yau a kan words for what you do with your body. Kalmomi dangane da motsin da kake yi da jikinka. He blinked twice. Ya kifta ido sau biyu. He winked at me. Ya yi mini kifce. He wrinkled his forehead. Ya tattare goshin shi. Why are you frowning? Me yasa kake ɗaura fuska? Why are you frowning? Me yasa kake ɗaura fuska? If you see me yawning, I feel sleepy. Idan ka gani ina hamma, barci nake ji. He pursued his lip. Ya tsuke bakinsa. My stomach rumbled during the exam. Cikina ya kaɗa sanda ake jarabawar. I perspired when the fan was off. Na yi gumi sanda aka kashe fankar. His lip trembled. Laɓɓansa sun yi rawa. I was annoyed when he shrugged. Na ji haushi sanda ya noƙe kafaɗa. He picked his teeth after eating the meat. Ya yi sakace bayan ya ci naman. He clenched his teeth. Ya haɗe haƙoransa. He clenched his fist. Ya dunƙule hannuwansa. Kamar zai faɗa. He clenched his fist. Ya dunƙule hannuwansa. The boy stamped his foot in anger. Yaron ya buga ƙafarsa a cikin fushi. I hate boys sucking their thumb. Na ƙi jinin yara su rinƙa tsotson babban ɗan yatsansu. She hit her lip and went out. She bit her lip and went out. She bit her lip and went out. Ta ciji laɓanta sanda ta fita. He nodded his head. Ya kaɗa kansa na nuna yarda. He shook his head. Ya kaɗa kansa don rashin yarda. Don't raise your eyebrow. Kada ka ɗaga girarka. They shook hands. Sun gaisa da hannu. He gnashed his teeth. Ya wasa haƙoransa. Don't blow your nose here. Kada ka face majina a nan. He folded his arm listening to me. Ya nannaɗe hannuwansa yana sauraro na. He sat cross-legged. Ya zauna ya tankwashe ƙafa. Now where to stretch out your leg. Babu inda zaka miƙe ƙafa. He scratched on the bed. Ya yi miƙa a kan gado. You must duck down to go through the door. Dole sai ka sunkuya in zaka wuce ta ƙofar. Alhamdulillahi, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Kada ku manta ku subscribe na Albarka Academic domin samun videos ɗinmu. Sai anjima.